Mimiko One TV duniyar nishadi. Ali na ji an ce kai ne sarkin Kannywood. Kwarai kuwa. To na yi kidnapping din Hajara Gabon. Ba ni bane. Don haka a matsayinka na sarkin Kannywood zaka bada belin ta naira miliyan 40. Ba zan iya bayarwa ba. A matsayinka na sarkin Kannywood kana nufin ba za ka bada belin miliyan 40 din nan ba? Wallahi ba ruwan Alinu. Kace fa babu ruwanka. Kwarai kuwa. Hadiza Gabon ba na yi kidnapping ɗinki da gaske bane? Kwarai kuwa. To gashi sarki ya ce ba zai bada miliyan 40 dan ai belin ki ba. Duk bala'in da za ku yi Allah sai dai ku yi. Musa mai sana'a kana da labari na yi kidnapping Hajara Garba? To sai aka yi yaya ne? To kai ma a matsayinka na sananne daga Kannywood zaka bada belin ta naira miliyan 10. Ni kare na kenan. Kana nufin kai ma ba za ka bayar ba kenan. Kwarai kuwa. Ado Gwanja kana da labari na yi kidnapping din Hajara Garba? La ilaha illallah. A'a kada ka firgita ba babban abu bane kawai ka bada miliyan 10 belin ta kawai in sake ta. Dan girman Allah ka gane ni. Posho. To na yi kidnapping din Hajara Garba. Ayo. Na yi kidnapping din Hajara Garba to ka bada naira miliyan 15 in sake ta. Haka kace kai ma? Baba Rabi'u na kidnapping din Hajara Garba fa dan haka ku yi belin ta. Ba za a yi ba. Ba kuma ranar da za a yi. Daushe kana da labarin an yi kidnapping din Hajara Garba? Wannan dai gaba ɗaya ba a kyauta ba. To ni na yi kidnapping din ta. Tsaya da Allah. Kuma so nake ka bada miliyan 7 belin ta. Kai, ashe baka da mutunci. Wai ku gabaki ɗayan ku yan kani ba za ku so ku taimaka wa juna ba kenan. Ba za a yi ba. Hajara Garba ba na yi kidnapping ɗinki da gaske bane? Kwarai kuwa. To kuma gashi nan sun ce ba za su biya kuɗin ba fa. Tallafiya wata fa kake. Ni na ma sake ki na lura yan kani din nan ba kuɗi ne gare su ba don haka ni na ma sake ki kawai. To. Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma Ayo.